jibi da a kyale shi a shiru shikenan kawai sai manzon Allah da sahabbai haka ne su ne bulis kowa za a taba an dai ba wannan ba shikenan aje a masa abin da zai masa to abin da muke tsoro shine idan abin ya ci gaba da tafiya a haka mutane fa za su dauki doka a hannunsu wanda na ga alamar yanzu an fara yin haka to ni da abin da nake tabbatarwa idan aka balla suna cikin wannan su ajma'ina babu wani shehu da zaka hada soyayya shi da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma soyayyar manzo Allah ba duk wani shehun duniyar nan hakki shi akan ka kasa yake da hakki uwanka ko ubanka akan ka ko da yar kauye ce jahila ba abinda ta sani hakkinta akan ka yafi hakkin kowane shehu akan ka ka sai mata abinci ta ci yafi ka ɗabi kuɗi ka kai ma shehunka dan Allah ba zai wulakanta ni ba saboda inna wa zan zaga su ji zafi a cikin zuciyarsu ba shehu Ibrahim ba don kutubar ubansa ku ga mun wa zan zaga inda taba Allah ba ka san Allah inda taba wanzan Allah ba ka san manzon Allah amma don kutubar uban mai wannan maganar na zaki kutubar uban shehu Ibrahim idan wusuli da hakikar su gaskiya ce idan wusuli da hakikar su gaskiya ce yadda zan gaya sun kare galau ba mu taɓa ji ba sun haɗa kansu da sirrin launalau sai an yi suka ƙarshen zamani ƴaƴan balau sai mun kara muhammadi hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kashe shi ake yi ko da mutum ya tubar sai dai ta amfane shi a lahira amma a duniya kashe shi ake yi sai dai zartar da hukuncin baya hannunka baya hannuna baya hannun wannan yana hannun hukuma ya zama wajibi hukuma ta kashe shi ya zama wajibi alkali na kotun musulunci ya yanke masa hukuncin kisa a kashe shi saboda shi datti ne a cikin jama'a dan zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karshen ta'addanci kenan na'am duk mai ɗariƙa saboda shi ake ba amma duk wanda ya haɗa ɗariƙa da shirka to da shi nake magana ta gari ka san akwai wasu dajjana su ce wanda duk dajjanawa ake na ce ƙarya kuke ba ku fahimta ba ne wa'inda suke cewa shehu Allah da su ake wanda suke ganin shehu ya fi annabi da uwarsu nake da su nake Rasul ba sa jin daɗi sai an ce yau sai su ta zumuni mu gurin mu dade ƙarshen daɗi waye munafiki su ne ba muwa in dai har ka so yau fiye da ma'aiki munafiki ne kai banza kuma jaki ƙaunar Rasul ce ke ba da masauki